danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka shiga YouTube ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A yau darasin da zamu yi insha Allah darasi ne akan yanda zaka ɗauki dukkan abin da kake yi a wayarka, aka ɗauke shi a bidiyo kenan, wato screen recording. To kamar dai yadda kuka sani, akwai misali ga waɗanda suke harkar YouTube, to suna bidiyo tutorial kamar yadda muke yi. Wasu suna yawan tambayar akan irin waɗannan ya aka yi muke yin irin wannan, wanda za ka ga waya nan dai kana shiga kana yin abin da kake so, amma kuma wayar ta ɗauka kuma ya ɗora akan YouTube. Sai mutane suke mamaki akan shin ta yaya ake haka. To mutane da dama wasu sun san wannan, sun san yadda ake wannan, to amma kasancewar tambayoyin da ake mana shine muka ga ya dace a ce mun muku bayanin kan yanda za ku yi wannan screen recording din. To shi wannan screen recording kamar da yanda kuka sani, wata wayar tana zuwa da shi, musamman irin wayoyi na yanzu, sabon wayoyi kamar irin su Infinix, Tecno, waɗanda suke fitowa sabin nan na ɗan bayan su, duk suna zuwa da screen recording. Yanzu ba wayar ne a wajen mu, da na nuna muku yawanci wayoyin idan ka janyo haka saman nan, to a irin nan zaka iya ganin screen recording ita wayar su. Amma idan wayar ka bata zo da shi ba kuma kana so ka irin wannan bidiyon, to don haka sai ka je Play Store. Akwai application da dama waɗanda ake amfani da su wajen yin screen recording. Misali kamar haka, ka shiga Play Store sai ka je akwai AZ screen recording, akwai kuma ga sunan kala-kala dai, suna da yawa. So yanzu sai mu yi amfani da mu rubuta misali screen recording, video screen recording ko kuma screen recorder. So ga ta nan ma ta fito misali, mun danna haka. su ga nan wannan kala-kala ne, duk wanda ka ɗauko a cikin su dukkan su za su yi, kowace idan ka ɗauko ta za su yi, saboda duk ana screen recording ne da su. Kowace za ka iya yi da ita ba matsala. Da haka sai ka zaɓi wanda take da kyau, kake ga tana da amfani, sai ka zo sai ka install ɗinta. So kamar yanzu misali mun zaɓi wannan, to za mu ɗauko. Ga nan suka rubuta screen recording and video recording X recorder. So idan ka ɗauko ta, ni wannan da ina da ita already, so ba sai na sake ɗauko ta ba, sai dai kawai na riga da na install ɗinta, sai dai in yi amfani da ita. Ina amfani da video screen recording ne, ai recorder video sunanta. Ga ta nan wannan da kuke gani, wannan ita ce recorder video, da ita nake amfani saboda na ɗan fi jin daɗin amfani da ita. Amma kowace za ku iya ɗauka ku yi amfani da ita, ba dole sai wannan ba. Duk wanda kuka ga ta muku za ku iya amfani da ita. Kuma kada ku manta, a wasu wayoyin ba sai ka amfani da wannan screen recording din ba, suna da nasu wanda suke zuwa da su. Idan ka janyo daga sama nan za ka gani. To wannan bidiyon na shi ne ga waɗanda ba sa amfani da na wayar su, ko kuma ga waɗanda babu a wayar su. To idan ka ɗauko kamar haka wannan, bayan ka ɗauko ta kan sauran, sai ka danna ta kamar haka ka buɗe. To da zarar ka haka za ta nuna ma nan wurin. To akwai saita a cikin ta, za ka iya shiga ka saita lokacin da za ta ɗauke, lokacin da za ta na tsayawa, ko kuma in ka girgiza ta tsaya ko wani abin, duk dai za ka iya shiga cikin ta sai ka ɗauka. Daga nan kuma daga baya, bayan ka gama saita ka yi komai, to za ta fito ma da alama a nan wurin, wanda za ka dinga kai shi duk inda ka ga dama. Za ka iya kai shi, misali ka kai shi nan, ka ga ya dawo nan, duk inda ka kai shi zai iya zama a nan. To idan ka tashi za ka yi recording sosai, ka yi haka, ka danna nan, sannan sai ka danna wannan alama ta sama nan saman bidiyo, sai ka danna. To za ta ma counting 1 2 3 misali kamar haka. To yanzu haka ta fara recording na bidiyon, na abubuwan da nake, dukkan wani abu da nake yi a nan, to za ta na recording ɗinsa. Gashi nan in na yi haka, to duk tana recording, sannan kuma tana ɗaukan maganganun duk da nake yi. Misali ko da YouTube na shiga, nan ma in na shiga kamar yadda muke tutorial dai, duk haka za ku gani. So gashi nan yanzu haka nan na shigo YouTube misali, idan na yi haka ma na fito, duk abin da nake yanzu haka tana min recording. Gashi nan sai kai adadin iya inda kake so ka yi, sai ka gama gabaki ɗaya adadin bidiyon da kake so ka yi recording tsawon mintuna. Idan kana so ka duba ga minti nawa kai ko sakan nawa kai, to sai ka ɗan taɓa wajen, to za ka gani gashi nan wannan na yi sakan 30 ne. To bayan ka gama, ka tabbatar da ka gama ka yi bayanin ka tsaf, sai ka taɓa wajen, sannan sai ka taɓa wannan alama ta nan, ba wannan ta farkon ba, ta biyun ta, ga ta nan wannan, sai ka taɓa ta wannan kenan, sai ka taɓa. Da ka taɓa haka, to zai ma saving. Yanzu gashi haka bidiyon ta mana saving. Idan bai ma ba, za ka iya goge shi da sauransu dai. So yanzu haka sai ka danna. To yanzu gashi nan na yi playing ɗinsa, gashi nan kuna gani, kun ga duk abin da na shiga na yi ta min recording ɗinsa, gashi nan kuma da magana, kun gani.
To yanzu gashi nan na kammala gabaki ɗaya, kun ga wannan shine inda ake record. Idan mun duba cikin bidiyo to za mu gan shi a ciki akwai folder da yake zuwa mai suna screen recording. To kun ga gashi nan anan wurin gashi nan kuma ba ta yin, kun ga dudu bai minti ɗaya ba amma MB 15 kawai ya ja, kuma abin zai zo ma da clear. Duk da cikin ma application cikin sub nan za ka iya shiga, idan ka shiga misali ka duba cikin setting za ka iya seta masa duk yanda kake so ya kasance, clear sa, karfin sa, me duk dai koma me ne za ka iya seta masa. Misali tunda na buɗe data ne zan yi skipping na wannan. To idan ka shiga setting kamar haka to gashi nan screen resolution, inda zan yi solution din size din da nake so na bidiyon da sauransu, recording audio, duk gashi nan, duk wani seta dai a cikin nan haka za ku gansu. So saboda haka wannan shine karshen wannan darasi na yanda za ku yi screen recording ku yi recording na bidiyon da kuke ɗauka, ku ɗauki dukkan abin da kuke a wayarku cikin sauki. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, ƙarshen wannan darasi kenan. Kada ku manta ku yi liking, sannan idan sabon zuwa ne ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka shiga YouTube ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A yau darasin da zamu yi insha Allah darasi ne akan yanda zaka ɗauki dukkan abin da kake yi a wayarka, aka ɗauke shi a bidiyo kenan, wato screen recording. To kamar dai yadda kuka sani, akwai misali ga waɗanda suke harkar YouTube, to suna bidiyo tutorial kamar yadda muke yi. Wasu suna yawan tambayar akan irin waɗannan, ya aka yi muke yin irin wannan, wanda za ka ga waya nan dai kana shiga kana yin abin da kake so amma kuma wayar ta ɗauka kuma ya ɗora akan YouTube. Sai mutane suke mamaki akan shin ta yaya ake haka. To mutane da dama wasu sun san wannan, sun san yadda ake wannan, to amma kasancewar tambayoyin da ake mana shine muka ga ya dace a ce mun muku bayanin kan yanda za ku yi wannan screen recording. To shi wannan screen recording kamar da yanda kuka sani, wata wayar tana zuwa da shi, musamman irin wayoyi na yanzu, sabon wayoyi kamar irin su Infinix, Tecno, waɗanda suke fitowa sabin nan na ɗan bayan su, duk suna zuwa da screen recording. Yanzu ba wayar ne a wajen mu, da na nuna muku yawanci wayoyin idan ka janyo haka saman nan to a irin nan zaka iya ganin screen recording ita wayar su. Amma idan wayar ka bata zo da shi ba kuma kana so ka irin wannan bidiyon, to don haka sai ka je Play Store, akwai application